saboda ka fi mazance ya fara jama'a assalamu alaikum ya karaya ne masu yake tana waje sunana AC Abdullahi Haruna Kiyawa na rago na abale alhaji sheke sana bacin sai da kuma mata yawwa karfe 2 dade na fara buga wasa tsakanin yan sanda wato da yan kani Masha Allah za mu yi balle yau mu da kasusuwa jawabi ɗaya ne rakwasha muka kama za mu yi muku wata lati ko kam suna amma ka ku da bayan ku ka saka mu a lallen ku ka ji to kamar da kuke gani wannan cin da yan kani kenan sun gudo sun dan fara yi can da kuke gani ana zabga gudu a nan yan sanda ne wato ga mu da mu ma muna dan motsawa